Assalamu alaikum al'ummar gari. A yau muke sakar muku fim ɗinmu Marayan Allah. Kar ku sake 'yan uwa da abokan arziki mace ko namiji a baku labarin wannan fim Marayan Allah. Yana ɗauke da shahararrun masa kamar su kin manta sunana na Halima. Na Halima. Yawwa. To ya kamata ka ba mai sauraro. To ku masu saurare, jama'a assalamu alaikum. Ina jama'ar garin karamar hukumar Bunkure. Allah ya kawo wannan lokaci. Wannan shahararriyar kungiya ce wacce autan matasa ya dau nauyinta. In kana neman mu ka danna subscribe ike ko subscribe za ka same mu a wannan tasha ta autan matasa TV na autan matasa autan matasa TV wacce take a karkashin karamar hukumar Bunkure. Da haka muna nan tafe. Lamba waya ko ka nemi shi ga ma 090 4 5 6 3 ke ma yar uwa ki bada naki lawa shigo ki bayar mana ya hakke wala